Ke mata magana ne? Wace? Lamun da me kunu. Da Allah akwai ayarin nan gunka? 20. Kai, bani da 20. Ka mana bashi mana. Ai ka san mun saba sha. Kai 100 da wajen 30 take bi na. Hauka nake 130 take bi na ban. Salamu alaikum. Ba sai cika 150. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Kai ta rusa bai. Lafiya lau. Lafiya lau. Ya aiki. Lafiya kalau. Ya kuke? Alhamdulillah. Ya jin daɗin ku? Madalla dan Allah taimako nake nema. To, Nake so za dan taimaka min da ɗan 2000 ko zan dan ci tsire. Iyo Allah da ɗan lemon sanyi ma nake so dan taimaka min. Tsire. sati biyu baka ci nama ba. Wallahi tallahi. Sati biyu baka ci nama Sati ba. na biyu. Yaro ka zo inda za a share ma hawayen. Koyo Allah na. Ai kwantar da hankalinka za ka ci Gode nama. wa Allah. A yi zaman ka bari rike macijin nan. A yi zaman ka yi zaman ka. Sati biyu baka ci nama ba.